Wannan wanda zuciyata ta zaɓa ne, aka cuce ni, aka haɗa ni da wani. Gashi a sanadiyarsa rayuwar shi ta shiga haɗari. Shi ba cin amana ne ya kawo shi ba, gaskiya ce ta kawo shi. Ni ce na saka shi a cikin wannan haɗarin, bai zo da niyya irin taka ba. Daina yin abubuwa irin na marasa gaskiya. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa musamman masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Inda Ranka TV mun kawo muku ƙatattun shirin nan mai suna Inda Ranka, inda muka muku shi kashi na 1 complete ɗinsa. A yanzu kuma kashi na 2 zai fara zuwa muku ne a YouTube channel ɗin namu mai suna Inda Ranka TV, a inda za ku ga sabon cakwakiya, yaudara, cin amana da kuma ƙarya. Na shiga uku. Dama ashe kai ne bakin munafikin da yake bibiya ta, yana nema ya tozarta ni ya hada ni da mijina. Dama kai kake so ka kashe min aure? Saurayinki ne fa da bai aure ki ba, kuma yake bibiya ki har gidan mijinki. Ina ruwanka da ita? Ni ka kama kake tuma, ni za ka ga laifin da ne maka, amma ba ina ruwanka da ita. Mutane nawa ka taba kacewa a rayuwarka? Me yasa kake so ka dora min laifin da ban taba yi ba? Wanda bai saba aikata kisan kai ba, baya yin irin yacce kake yi. Ba shi da mutunci. Ko da yaushe bai da aiki sai ya lallata yaran mutane, ya dinga bin matan aure. Ina son Abdulbasir, wallahi ba na son in rasa shi. Lissafin ta irin na zarar bunu ne, lissafin ta irin na masu lissafi ne, lissafin ta irin na kacaucawa ne, lissafin ta irin na masu dara ne. A ina lissafin ya kare kuma daga ina aka faru shi? Inda ranka ka sha kallo. Kin yaudare ni, kin ci amana ta, kin rainan hankali da sunan soyayya, kin gayyato ni kin kirawo ni. Bayan kuma kun shirya za ku yi fasikancin ku ke da wannan dawon. Tun jiya muke ta bibiyar mutane, mun ka zauna mun kasa tsaye don kawai mu gano menene yake faruwa, amma har yanzu ban kawo ƙarshen wannan matsala. Inda ranka ka sha kallo. Kamfanin Alhayat International Goron Dutse suka ɗauki nan muku wannan ƙatattun shirin mai suna Inda Ranka. Dama 'yan sanda na gani a kofar gidan yayan ka yanzu. Na shige su na sake dawowa, na sake ganin su. 'Yan sanda kuma? Akwai abin da suke ɓoyewa. Mene gaskiya? Fauziya, ki gaya mun wa kuka kashe mutum ko dabba Fauziya? Mama, ke ma kina kallo na ne a matsayin 'yar kwaya? Inda Ranka, mashirin shirin Hayatuddin Yakubu, Baba Hayatu, wanda ya bada umarni Awwal D ya kasai. Inda Ranka. Kika zama haka? Wallahi daidai nake ji na Salma, ba abin da yake damu. Dan me na dinga kiranka a waya, na kira ka na sake kiranka ba ka ɗaukan waya. Ba ki da hankali, wani ya aikata kisan kan kici a tafi abin miki ga. Alhaji yana cikin gidan nan, dan dukkan kofofin gidan nan da kake kallo ba wata kofa da Alhaji na san ya fita. Kana nufin akwai wani namiji a cikin gidan nan? Baya gidan nan, ni ma ban gan shi. Wallahi ya tashi. Bai mutu ba, wallahi bai mutu ba. Ya ce sai ya kashe mu gaba ɗayan mu. Ina da iyaye. Idan na gudu ina zan je? Ai gwaran sai a kama ni kawai a kashe ni. Akan na gudu cikin fargaba da tashin hankali. Sai ku subscribe ku danna mana karara tashar YouTube ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Inda Ranka, lissafin mai barbela, lissafin mai shaho ne. Inda ranka ka sha kallo. Kamar
Mutum na buƙatar sa da kai mana. A ban da nan wurin dai. Ka ji matsoracin ko? Ka ga laifina? Ku ajiye ni a nan ƙarasa ƙafa ko dai ku tana da addu'a. To wai kai ka san kana jin tsoro kuma amma kake kaiwa dare haka saboda Allah. To ni ma dai abin da na gani. To me yasa baka hana ni kaiwa ba? To ai baba gaba ɗaya ne babu kai kuma har ka bata daɗi. Ai bai san yadda muke kaunarsa ba. Ka san ba muna ji da kai ba saboda wallahi idan babu kai outing din nan baya mana daɗi kwata-kwata. Wallahi baya yi mutum ya shi yasa kawai. Ko san wani abu? Babu wani faɗa ko wani abu da zai sa mu kasa gane mu matasa ne. Yanzu ne lokacin mu za kuma mu iya jure duk wani ƙaramin faɗa na wani ƙaramin lokaci. Wannan haka yake. Yanzu dai abin da nake so kai sauri ka je duk ma yadda ake ciki ko da waya ne sai kai mana. Ko muka aje ka mu tafi kawai. Wayannan mutane. Maza. Ya sai kai ta yin ƙuruwan lahu. A ai da ma yau ka tafi kana ƙuruwan lahu. Zan yi. Ai me duka nake gaya wa. Ni barin jin dau mu yanzu fita ma za mu yi. Amin dan alfarma. To ai 12 da ne mana can kura. Ana ga mana da gida wa biya. Kamar ruwan sarki. Sai yanzu ka dawo? Baba duk zaman jira ne yasa ba kwanta kai bacci ba. Na tabbata idan labari ya fita cewa kana saka ni a cikin irin wannan halin na rashin dawowa da wuri sai irin wannan lokacin sunanka zai ɓaci. Za a ga laifinka a ce baka kyautata ko? Ka yi haƙuri. Kullum baka da aikin yi illa ka ɗauke ni ka ɗora ni akan turbar haƙuri. Bahaushe ya ce idan kiɗa ya canja takun rawa ma na canjawa. Idan har ba za ka canja ɗabi'unka ka dawo da su yadda suke da ba to ina tabbatar maka da cewa daga yau mun saka zare da kai kenan na rashin mutunci. Duk wani abin da kyautatawa da nake ma zan zare hannuna. Cewa mutum ba abin da zai iya sai da izini sai ka ci wata mace.
Haiku duk wanda ya rasa mafaɗi ya shiga uku a rayuwar shi. Ya shiga uku ya lalace. Kai ka samu wanda yake maka faɗa har kana mita an takura maka. Wallahi tausayi kake ba da kama. Mugun tausayin ka ne. Dan na rasa ya zan yi da kai. An yi, an faɗa, an yi wa. To dan Allah wanne uwar kake zuwa waje ka ɗauko? Da ba za ka zauna a gidanku ba ga uwarka ga ubanka. Ka samu wanda zai taimaka maka ma yayi maka faɗa? To ka kashe shi. In ka kashe shi ka huta. Ma ga ya za ka yi da rayuwa. Umma ni fa na girma. Shi yasa nake so ya fahimci hakan. Ko yana shakka akan tarbiyyar da ya bani ne. Ka girma. Ka girma. Wani girma kai? Kai ka aifan ma. Kamalu. Ka kashe ni ka huta na ce maka. Tunda ba za ka ji duk abin da nake faɗa maka ba. Ka kashe ni ka huta na ce maka. Kashe ni. Amma me? Idan ka san maganar da za ka furta daga bakinka ba mai daɗi ba, kar ka furta shi. Don wallahi ka furta sai na tsine maka in dai ba mai kyau bane ba. Ko me kake so a yi maka kuma a duniyar nan ni na gaji. Saboda mun ma faɗa jiya shine ba za mu ci albarkacin gaisuwa ba? Ba haka bane. To menene? Ƙarya muke maka kenan? Mu ga mu tsofaffin makaryata ko me? Amma yake son ba zan ce kina ƙarya ba. Sai ni abin da nake so ku gane abu ɗaya ne. Ku yarda da ni ba zan taɓa yin abin da ya saba wa tarbiyyar kowa. Yadda da kai shine zai samu baka ringa yawo sai lokacin da ka ga dama ka dawo da daddare. Yadda da kai shi zai samu sakan maka karɓin abin da ranka yake so. Wannan ka ɗauka a matsayin su? Karan faɗa maka. Wallahi wanda ka nutsu. Ka ji faɗan da muke ba. Dan kanka ne. In kai mai kyau kanka, in kai mara kyau kanka, wanda ma ka daure kai mai kyau. Dan shine mafi alheri a gare ka. Ni fa ina fahimtar hakan fa. Saboda haka mu saka maka mara kenan ko? Mu saka maka mara kai fitsari ka fitsari kafafuwanka ko ba haka kiso ba? To ka saurare ni sarai ka ji. Idan har na isa da kai, idan har a ƙarƙashin kulawa ta kake, to baka isa ka riƙa aikata abin da kaga dama ba zuba ma ido ba. Dole ka bi umarnin ko kana so ko baka so. Sabanin haka kuwa ka shirya fuskantar ƙalubale da kuma fushi na gaya maka. Ka ji daɗi, ka ɓata mishi rai, ka ɓata mishi rai, ka ɓata min rai, duk mun gwada. Sai ka haɗa filet uku ka ci, ka goshi, ka ji daɗin yawo gara, ka bi duk inda za ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ikilima. Yau ke ce a garin namu? Ko da ke dama Alhaji ya sanar da ni cewa za ki zo. Sannu da zuwa. Dan ma kin san yanayin hanya ban samu na karaso da wuri ba. Aikin san haka tafiya ta gada. Kin sha hanya mu shiga daga ciki ki aje jakan naki. Sai in sanarwa kawun naki in ce ga keken karaso. Zo mu je daga ciki. To, Kilima, ni abin da zan gaya miki komai da duniya ɗan haƙuri ne. Sannan Allah ma yakan jarabci ɗan adam da wani abu domin ya gaya imanin ka yake.
kar ki ɗora damu a kanki, ki yi haƙuri, komai zai warware. Kalmar da mahaifina ke da ke gaya mu, in yi haƙuri, musamman ma abin neman aiki. Lalle ya barki da kalamai masu tsada tamkar gwal. Don shi amfani da haƙuri yakan kai mutum tsibirin da bai taɓa mafarkin zuwa ba. Wannan gaskiya ne. Yanzu abin da za yi, idan Allah ya kai mu gobe da safe ki shirya mu tafi ofis ɗin mu tare da ke. In Allah ya sa da za ki samu aiki a ofis ɗin. Aiki? Daga zuwa? A'a, ba ikilima, in ban da abinki. Me za a jira? Ai abin da ya kamata a yi, to a yi shi a lokacin da ya kamata. Wannan gaskiya ne. Na gode, Allah ya saka da alheri. Wai malam ya zama ullo gobe wannan ne. Kawai abin da za mu yi shi ne da Allah ka daure ka fito da wuri. Saboda na san ka da wannan baccin naka. Don wallahi in ka sake ka ba mu matsala. Na rantse da Allah za ka ga matsala. Kan yi raba kanka. Ana magana aiki ina wani magana bacci. To dai. Gaskiya ya faɗa kana yin hakan ai. To malam banda maganar neman aiki kai ma biyo masa za ka yi? Allah kuwa ka san ta yanzu ya kamata a yi tunani akan wannan. Yanzu dai abin da nake so wannan shine damar mu na ƙarshe. Dan mutumin nan na san shi ba shi da wasa wajen bada aiki. Kawai abin da ya kamata yi dan Allah dan Annabi ka daure ka fito da wuri. Dan Allah. Allah ya saba kallon rago kaje mu ba. Kai wallahi duk wani aiki duk wahalarsa a shirye nake da in same shi kalle shi. Shike da daji kai hakuri ba kallon rago nake maka ba. So yake ga mun bakar magana na san ai dan gidan soja shi ma gwarzo ne. Shikenan ai ga fili ga doki. Shi kira abokina a gani ba da mu sai da safan da Allah karka makara mutum na dawo gaban mutum to shine farin abin nan ko direban ka zan zama to ai shi ne dawo gaban mutum wallahi ba zan zama direban ka ba direban yan oke abun zaka fara abun kenan direban yan Akare wannan da kake gani ya ta ce kamar yadda na gaya ma cewa idan ana da bukatar ma'aikata shine na kawo yata. Alhaji Jafaru, kana nufin wannan yarka ce? Wadai ma da gaske, duk da yake dai ba ni na haife ta ba, amma ina da iko a kanta, kamar yadda mahaifinta yake da iko a kaina. Alhaji Jafar, wannan ba wani abin damuwa ba ne. Kai ka san yadda kake a kamfanin nan. Ko da ba ka da alaƙa da ita, mu masu karɓar duk abin da ka kawo mana ne. Don haka ka kwantar da hankalinka. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode sosai. Kin gane ba sai kin gode mu, ki gode wa Allah. Kin riga kin hau tsanin da babu yadda za a yi dole ne mu ɗauke ki. Kuma da na bi takardunki na ga duk abubuwan da muke bukata kina da su. Don haka babu wata damuwa. Yanzu abin da nake so da ke ki jira ni a reception. Idan muka gama tattauna da Alhaji zan dawo gari ki ko? Kiliwa. Le ki jira kamar yadda yake ki daura na reception. Na gode sosai da kaka yi haka. Allah ya sa ka. Alhaji Jafar. A san fa ne. Kace kana da iko da ita. Ai kamar yadda na gaya ma ina da iko a kanta. Kwarai ma da gaske. Kamar yadda mahaifinta yake da iko a kaina. Kila shigowa ta yi sanadiyar faɗuwar wani abu mai muhimmanci a wurinki. Ana kaga Allah mu ji daya. Alamu sun nuna bata daraja abin da kai ka daraja ba. Mu ga abin da ya kawo mu ka zo kana hawa. Kamar na ji wani abu game da ita. Ana abu game da ita kuma? Me ka ji? Kamar na ji na taɓa ganin ta. Kamar na ji ina son sake ganin ta. Kamar na rasa wani abu ɗaya wurin ta.
ka rasa wani abu a wurinta to me ka rasa muryarta muryarta kuma sai ka ce wata zabiya da Allah mu je malam a'a Alhaji Jafar, ka san komai yana da mafari. Wannan haka yake ranka daɗe. Kuma komai yana da dalili idan zai faru. Wannan gaskiya ne. Ina ganin wannan dalilin ne yasa ka ɗauko 'yarka ka kawo ta ofis ɗin nan don mu ɗauke ta aiki. Wataƙila don zuciyata ta haɗu da abin da ta yi. Ranka daɗe, ban gane me kake ƙoƙarin gaya mun ba. Haka ne Alhaji Jafar, za ka ji maganar ta zo maka a baibai. Amma ba komai bane dama ake gane shi da farko. Ni ma kuma na rasa gane abin da zuciyata take nufi game da 'yar nan taka. Amma dai ko menene na tabbatar tana da muhimmanci da kima kuma a cikin zuciyata. Ranka daɗe, ko menene zuciyarka take kwaɗaita maka, to ina so in tabbatar maka ni Alhaji Jafar ina tare da ita 100%. Kuma ina so in daɗa gaya ma cewa wannan abin da zuciyarta haka take so, ina goyon bayansa ko menene zuciyarka take so. Ubangiji Allah ya samu dace. Na gode da na ji daɗin wannan kalamai daga bakinka, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ni ne da godiya ranka ya daɗe. Ka san me nake so da kai yanzu? Na'am. Okay sir, I will get back to you later. Wayar yanzu ana nan ne ba a tafi ba ko ana so sai na maimaita maganar da na faɗa ne? Na ce muku babu aiki, mun rufe. ranka dai an ce mana kana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa juyawa masu neman aiki baya, shi sa muka zo cike da amincin neman samun aiki a nan. To wai a gargashi na kuke ko kuma ubanku ne ni da dole sai na ɗauke ku aiki na faranta muku rai? Na gaya muku babu vacancy. Kun zauna kuna wasting din time dina kuna ɓata wa kanku lokaci. Za ku fita ne ko sai na kira security? Ranka daɗe, nan ne daman mu ta ƙarshe. Kuma shine karo na ƙarshe da muke tunanin muna da dama. Idan aka yi mana haka ranka daɗe. A tashi aje babu aiki, an ce babu aiki. Ranka daɗe kuma abin har da zagi kuma. Shikenan ranka daɗe. Za mu je in Allah ya sa an ƙara abin nan sai mu da. A tashi aje ba aiki. Yawa za mu yi mu da abin da ya dame mu ku je Nura, ɗan tsaya. Mu ɗan jira da Allah. Me faru? Ya za ka ce mu tsaya a gurin da bai kamata mu tsaya ba? Bacin ka san mutumin nan ba aikin nan zai ba mu ba. Kaga, ko da ke na kaman kana sauri ne kan ɓata ma lokaci. Amma ni ina nan sai na jira sai na ga ta fito duk daɗewar da za ta yi. Sai ka jira ta wace ce? Ka jira za ka gani. Haka kace kenan tafi kenan ko? To sai in ga da wadda za ku taho. Kaga malam da Allah mu tafi da Allah. Amin wa alaikum assalam. Zauna. Na gode ranka da. Kina da yawan godiya. Na lura karamin abu baya wahalar da burgiki. Kyautatawa tana ɗaya daga cikin abin da take burge ni. Sannan kuma tana ɗaya daga cikin abin da nake girmamawa a rayuwata. 'Yan mata, ire-irenku ni kuma su suke burge ni. Da gaske nake. Na san baki san dalilin da yasa na saki kiran ki dawo office ɗina ba. Ba dai matsala bace daga gurin aikin ko? Shine ma kuwa. Domin ya danganci aiki. 'Yan mata, ina so in share miki hanyar da zaki samu aiki cikin sauki a office ɗin nan.
ba ma samun aikin kawai ba, har da mukami mai girma. Wai ka daɗe, wallahi yanzu ban fahimci abin da kake nufi ba. Kai min gwaru-gwaru ko zan gane. ‘Yan mata kina son aiki? Shi kawuna ya faɗa maka kuma shi ya kani na. Da bakinki nake so ki gaya min. Wannan tsakanina da ke ne ba tsakaninki da kawunki ba. Ina so. Za ki iya yin komai domin ki samu aiki? Matuƙar bai saba wa addini. Za ki iya aure na don ki samu aiki? Ka san ko abin da kake faɗa? Na san abin da nake faɗa. Kin san dai da hankali na 'yan mata kuma ba ma hukunci ba ne. Ko so kike in ƙara maimaita miki abin da na faɗa? Gaskiya mutumina yau abubuwa sun abu ya kamata mu fita kawai. Ga ta ƙara so. Mutumina me yasa kake irin wannan ne? Ya kamata ka san abubuwan da suke gaban mu da yawa ba. Ya za ka ɗauki abun ka zo ka tusa zuciyarka wannan ba daidai bane ba. Aba Nura, ya kake zare mace kin lissafin abin da namiji ya nema. To shikenan yanzu muna kokarin ya za mu samu aiki. Baka kokarin ka zama gurzon namiji ka je kai alfahari kai ma. Amma ka ɗauki soyayyar mace ka sa a zuciyarka wannan ba daidai bane ba. Shikenan ka je wajen mace. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me kake nema a gurina? Wataƙila yake gane a fuskata. Ka sigar da kake nema ka takura rayuwata ba? Ka sigar da nake ƙoƙarin faranta miki da ko? Ka san ko iya tarin farin ciki da nake nema a rayuwata? Kar ka ɗora kanka abin da ka san ba za ka iya yi ba. Wanda ba ni da adadin iyayen da ke so, zan iya mallaka miki iya wanda zuciyarka take da shi. Ka ga da sauri nake. Ki haƙuri. Na kamar ba ki zo da motar gida ba. Idan ba damuwa, ki haƙuri mu ƴar sauƙa miki tafiyar mana. Gaskiya ka fiye naci. Shikenan, mu tafi. Na gode. Amma ke ba kuwa ce a garin nan ko? Ni ba kuwa ce a wannan hanya. Amma ina yawan binta. Sai dai ni ba a kan Suna na Kamal. Kuma nan ba daɗewa ba zan sanar da ke abin da ke raina game da ke. Me kake so ka faɗa? Idan kin ban dama zan sanar da ke. Ina tsammanin tambaya ta samu ya gurbin amsa. Ana sanar da mutum a cikin damuwa ko farin ciki. Amma in kin ban dama zan sanar da ke. Kai haƙuri, saboda zuciyarta a tabbace take da wani al'amari tun kawo ban tsoro. Kamar me ban tsoro kuma kamar ya? Haka ne. Amma dai ba wani abu. Tun da za mu je gida da ku, insha Allah kuma ne. Okay. Hakan na nufin cewa kin ba da damar mu sake ganin ki kenan. Insha Allah. To kaga abokina kai kai nasara ma inda haka ne. Mu je kawai. Ya ofis ya gurin aiki. Ina fatan dai ofis din ya miki ko? An yi shigo ba ku ce komai ba. Ko dai gurin aikin bai miki bane. Ta ce bai mata ba. Ina sa ai ba gurin da za ta ce bai mata bane tunda guri ne da za ta yi alfahari da shi. Don mutumin da aka ce ya samu aiki kin ga dole alfahari da gurin kuma kamar ita na san cewa wani nauyin ma ba za ta dora mana ba yar hodan nan dai dan turaren nan dan sannan za ta iya taimaka kanta ta taimaki wani ta ma to yanzu abin da ya kamata ya kilima kin san shi guri na aiki dole ko ina na da ka'idoji saboda haka abin da nake so da ke do Allah duk wani guri da zai zama fitina ko wani abu da ba a so na kamfanin
ma'ana ki kiyaye dokokin kamfanin, in kuma kika yi haka za ki zauna lafiya. Ina fata an gane. A tana da hankali. Insha Allah zai kiyaye. To ki yi haƙuri ki bar wannan maganar, kin ga na riga na makara. Yanzu abin da nake so da ki bari idan na da duk wani lissafi sai ki. Kina ina? Yauwa kin shirya ba? Ta dan tsaya ɗora ruwan zafi ne a hita zan shati. Da Allah ki ji Ikilima. Wai ta tsaya ɗora ruwan zafi sai yanzu ma za ki sha shayi. To yanzu abin da za ni ina da uzuri. Muna da mitin a ofis saboda haka bari mu baki kuɗin mota. Ai ta riga ta gama shirin ma in ban da abin kalaji. Idan kin je kuma ki ce da ina gaishe shi kuma ki ce masa maganar da muka yi da shi tana nan. Kada ya samu damuwa. Ni na tafi. Na gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka ce za ka zo? Ai ko karfe 1 dare kika ce in zo. Babu abin da zai hana ni zuwa gare ki. Ki gode wa Allah kin samu mutumin a daidai. Kin san fa mutumin na yana da wuyar sha'ani. Amma na fahimci ke zaki juya shi kamar waina. Kai ni zan juya shi koko shi zai juya ni. Ka san kyautata tana ɗaya daga cikin abin da take harzaka zuciya. Na yake so mu je. To, su dai suna so in tafi gurin aiki ni kuma ina so in je in ga gari. To, amma Ikilima me yasa zaki zaɓa haka? Ba ki tunanin ki saba gida? Ai yanzu ma aka fara. Aka fara ne? To, su kullum a tunaninsu ina zuwa gurin aiki. Ni kuma gurin aikin nake zuwa ba. Allah sa dai ba za ku gajiya da ni ba. Gajiya? Ai zuciya ba ta gajiya da kyautawa abin da take so. Kaga mutumina, ya kamata fa mu sauri mu tafi. Ka san fa muna da abubuwan yau. Gaskiya ne. Bismillah mu je ko? Kamal, wallahi ka shammace ni.
ban gane na shammace ke. Shammata irin wadda so yake wa zuciya. Hakikanin gaskiya ban zo da niyyar soyayya garin nan ba. Amma saboda tsabar kulawa da nake samu a gurinka, gabaki ɗaya canza min tunanina. Ba na jin a zuciyata zan iya rabuwa da kai. Da so na kama a zuciya, amma sai dai na shan wuya. Na zam kamar mara lafiya, kira na bawa ke sarauniya. Waɗansu za su yi dariya, in kika ce su baki. Ashe sakara ce ke? Shashashe banza shashe sarofi? Baki da hankali? Ni za ki ci mutunci na ki mai da ni karamin mutum a wannan gari? To wallahi baki sama. Wannan wani irin faɗa ne Alhaji? Ya za ka rika rikicewa haka kamar an yi maka mutuwa? To ai gwara yi mutuwar. Wannan abin da yarinyar nan ta mun wallahi gwara mutuwar da abin da ta shuka mun. Mutuwa? Kwarai mutuwa. To ita kwa me ta yi haka? To bari in gaya miki. Daga ke har mahaifin naki ba ku sai ku canza ma alƙibla ba. Ni fa har yanzu baka gaya mun me yarinyar nan ta yi fa. Ni ma so nake ta faɗa miki ki ji irin laifin da ta yi. Ta faɗa ki ji da kunnen ki ne. Kin san wannan yarinyar yau satin ta biyu ba ta je ofis ba. To ina kike zuwa? Ke kwa ina kike zuwa ba kya zuwa ofis? Oh, to ni ma abin da nake so in ji daga bakin ta kenan. Ku yi haƙuri. Ba zan sake zuwa ofis ɗin nan ba. Ina ba ku haƙuri akan ɓoye muku da nayi. Na yi haka ne saboda gudun ɓacin ranka. Ya nuna yana sona. Kuma ya ce yana so in ba shi haɗin kai akan soyayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ya nuna min cewa matuƙar ban yarda da shi ba. Matuƙar yana raye. Wallahi sai ya cika burinsa a kai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. To yanzu ke da kin san da wannan abin shine kika ɓoye baki gaya min ba? Eh? Kina da uban da me yasa baki gaya min ba? Ke kalle ni bari in gaya miki gaskiya. Duk irin wannan abubuwan da suke faruwa baki taɓa gaya kowa ba. Me yasa baki zo kin same ni kin gaya min ba? To wannan makircin babu wanda ban sani ba. Magana ce na riga na ba da ke kuma ba zan koma baya ba. Da kina zuwa da ba kya zuwa da kina son sa da ba kya son sa aikin gama ya gama. Na riga na ba da ke kuma aure sai an yi shi. Haba Alhaji. Mutum ya ce zai neme ta kuma ka tsefe ka ce sai ya haba da Allah. To bari in ga miki idan har ni ne mayafin naki to wallahi sai an bi umarni na a gidan nan. In ko ba haka ba sai dai ki je ki nemi ubanki a can kwararo. Mutum ya ce zai neme ta. Ya za a yi min haka? Ba na son shi wallahi ba na son shi. Dan Allah hajja ina fatan ba maganar yarinyar nan kika fi ba. In dai magana ta ce ba na so in ji amma din da mutu. Ba na zo ne ɗauka hankali ba. Na zo ne kawai domin in ji menene dalilin da yasa kake so ka canja wa yarinyar nan. In da sakarci don wannan yarinyar me ya so? Me ya so? Wa yake magana soyayya yanzu? Yanzu irin wannan sai ka aurar da yarka sai kuma ta da ana ci maka danka. Nan ku ga inda za ta je dukkan wani rufin asiri da take nema akwai a gidan injiniya amma na nuna mata kuma dama an ce wai inda ba bai ganin yaro ko da yawon tsami ba zai ba amma ina haɗu ka gani. Ba ka tunanin wannan hukuncin da kake so ka yanke cutarwa ne a gare ta? Idan har haka kike tunani wallahi kin yi babban kuskure domin ni injiniya ya riga ba na toshi kuma na karɓa. Wani irin toshi Alhaji? Alhaji Jafar. An kai daɗi. Zuciyata tana matuƙar so ta mallaki yarinyar nan a matsayin matar da zan aura. Ai ranka ya daɗe. Matsala irin wannan da wacce tafi wannan ma na gaya maka baka da wata matsala a tattare da abun da ya fi wannan ma ina tabbatar maka da cewa ni ta bangare na wallahi za ka samu. Haba ranka ya daɗe. Ai wannan ai babu abin da ya kamata ka nuna damuwarka a kai. Yawa kana jina?
ina accounts din nan da na dinga tura maka su. Idan ka duba za ka ga na Alhaji Jafar. Ina so yanzu nan ka je ka tura mara miliyan 2. Miliyan 2? Ha, ƙwarai ma kuwa. Kuma sun shiga account din naka? A tuntuna ma na ji alert account ina fiyau. To ai Alhaji barka ji. Ba zan hana ka ba, saboda duk hukuncin da ka yanke a kanta, ai yarka ce, ai yayi daidai. To yanzu kike magana. Shi nake so. Kuma abin da na faɗa shi ne daidai. Ashe baki da mutunci, ni in gindi ya ƙa'ida ki tsallake? Yaushe wayan ke kauri? Na ga alama. Daga dukkan alamu dai idan ki yayi tsauri kenan. Ya haƙuri. Ana bijiro umarnin ka ba. Ina da wanda nake so. To wa kike so? Eh? Kowa ne shi ya ka injiniya ne? Kin da wanda kike faɗi ba? Gaskiya ni shi nake so sai dai ko me zai faru ya faru. Ikilima, ki nazari, ki duba. Da wanda kike so da wanda aka zaɓan miki, wanne fi dacewa da ke? To duk wanda kike so ma, shin duk kuɗinsa ya kai injiniya ne? Eh? In kuma ya kai kuɗin injiniya, ai bai kai shi ɗaukaka ba. Idan kuma ma ya kai shi ɗaukaka, bai fi shi mulki ba. Muna faɗa kina faɗi? Wallahi shi nake so. Kuma me zai faru da ni ya faru da ni. Ki daina musu. Ta za ki tsaya kina musu da mahaifi. sa zuciya ta yi laushi ruwan sama ke sadan shi su ba shi da ɗarban laushi zutane na kamar ruwan sarki Wai kina nufin baki san da ta gudu ba? Ni ma ban san inda ta tafi ba. To bari in gaya miki, ki gaya mata idan bata sani ba ta sani. Wane ne injiniya? Injiniya yakan yi duk abin da ya ga dama akan abin da yake so. Idan har injiniya baya son ka, to duk matsayinka duk taurin kanka in kai yunkurin ka tsallaka gonarsa. Za ka gane wane ne injiniya. To ai dai idan wannan magana kake faɗa ko mu ma har da mu a ciki sai mu kiyaye. Wannan gaskiya ne. Kin ga ta jawo mana matsala kenan. Babba ma kuwa ba dan karami. To Allah ya gani na ci kuɗin inji. Matsala? Wace irin matsala? Irin duk matsalar da ake kira matsala. Irin duk matsalar da ya kamata ki sani, sannan kuma irin duk matsalar da ya kamata ki ji tsoro. To shi ai bai kamata ya shiga rayuwar masoya ba. To wai shin wane ne wannan yaron da kike son shi yake son ki? Waye shi, dan gidan waye shi? Wani ne? Ya san ki? To ki ceci soyayyarki. Ta yaya? Ta hanyar rabuwa da shi. Kin sa zuciya ta yi laushi.
Wannan wanda zuciyata ta zaɓa ne, aka cuce ni, aka haɗa ni da wani. Gashi a sanadiyarsa rayuwar shi ta shiga haɗari. Shi ba cin amana ne ya kawo shi ba, gaskiya ce ta kawo shi. Ni ce na saka shi a cikin wannan haɗarin, bai zo da niyyar irin taka ba. Ki daina yin abubuwa irin na marasa gaskiya. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa musamman masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Inda Ranka TV mun kawo muku ƙatattun shirin nan mai suna Inda Ranka, inda muka muku shi kashi na 1 complete ɗinsa. A yanzu kuma kashi na 2 zai fara zuwa muku ne a YouTube channel ɗin namu mai suna Inda Ranka TV, a inda za ku ga sabon cakwakiya, yaudara, cin amana da kuma ƙarya. Na shiga uku. Dama ashe kai ne bakin munafikin da yake bibiya ta, yana nema ya tozarta ni ya hada ni da mijina. Dama kai kake so ka kashe min aure? Saurayinki ne fa da bai aure ki ba, kuma yake bibiya ki har gidan mijinki. Ina ruwanka da ita? Ni ka kama kake tuma, ni za ka ga laifin da ne maka, amma ba ina ruwanka da ita. Mutane nawa ka taba kacewa a rayuwarka? Me yasa kake so ka dora min laifin da ban taba yi ba? Wanda bai saba aikata kisan kai ba, baya yin irin yacce kake yi. Ba shi da mutunci. Ko da yaushe bai da aiki sai ya lallata yaran mutane ya dinga bin matan aure. Ina son Abdulbasir, wallahi ba na so in rasa shi. Lissafin ta irin na zarar bunu ne, lissafin ta irin na masu lissafi ne, lissafin ta irin na kacaucawa ne, lissafin ta irin na masu dara ne. A ina lissafin ya kare kuma daga ina aka faro shi? In yaranka ka sha kallo. Kin yaudare ne, kin ci amana ta, kin rainan hankali da sunan soyayya, kin gayyato ni kin kirawo ni. Bayan kuma kun shirya za ku yi fasikancin ku ke da wannan ɗawan. Tun jiya muke ta bibiyar mutane, mun ka zauna mun kasa tsaye don kawai mu gano menene yake faruwa, amma har yanzu ban kawo ƙarshen wannan matsala. Inda ranka ka sha kallo. Kamfanin Alhayat International Goron Dutse suka ɗauki nan muku wannan ƙatattun shirin mai suna Inda Ranka. Dama 'yan sanda na gani a kofar gidan yayanka yanzu. Na shige na sake dawowa, na sake ganin su. 'Yan sanda kuma? Akwai abin da suke ɓoyewa. Mene gaskiya? Fauziya, ki gaya mun wa kuka kashe mutum ko dabba, Fauziya? Mama, ke ma kina kallo na ne a matsayin 'yar kwaya? Inda Ranka, mashirin shirin Hayatuddin Yakubu, Baba Hayatu, wanda ya bada umarni Awwal D ya kasai. Inda Ranka. Kin kika zama haka? Wallahi daidai nake ji na Salma, ba abin da yake damu. Dan me na dinga kiranka a waya, na kira ka na sake kiranka na sake kiranka, ba ka daukan waya ne. Ba ki da hankali, wani ya aikata kisan kan kici a tafi abin miki ga. Alhaji yana cikin gidan nan dan dukkan kofofin gidan nan da kake kallo ba wata kofa da Alhaji na san ya fita. Kana nufin akwai wani namiji a cikin gidan nan? Baya gidan nan, ni ma ban gan shi. Wallahi ya tashi. Bai mutu ba wallahi bai mutu ba. Ya ce sai ya kashe mu gaba ɗayan mu. Ina da iyaye. Idan na gudu ina zan je? Ai gwaran sai a kama ni kawai a kashe ni. Akan na gudu cikin fargaba da tashin hankali. Sai ku subscribe ku danna mana karra tashar YouTube ɗinmu mai suna Inda Ranka TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 8 na dare. Inda Ranka, lissafin mai barbela, lissafin mai shaho ne. Inda ranka ka sha kallo.